NNPP talakawa. Ku fito mu bi NNPP talakawa. Sabuwar jam'iyya ta NNPP yar baiwa. Mai kwandon kayan daɗi ita ce son kowa. Umma Saudi ya ce ta ce na rera waƙar girma. Ga jam'iyyar NNPP na gaida gwarzon shi ma. Rabi'u ɗan Musa mai sa maza su je su girma. Ba duhu kake dole siyasa a rinka yin ta da kai ma. Ko da kaki da kaso dole ka kira mutum iya baba. Ka fi ƙarfin su kwankwaso ɗaukakar ka ce wasu so ba. Mulkin Najeriya kai kaɗai muke yin duba. A jam'iyyar NNPP ni ilahu ya so bawa. Najeriya sai dan Musa Kano sai mu barwa Abba. Ina gwanin ku ganawa dan Musa mai talakawa. Barka da dawowa NNPP kayan daɗi. Jam'iyya mai kwando mai kwandon kayan daɗi. Abba gida gida Abba mun maka barka kai ba. Umma Saudi ya ce ta ce na yo maka barka kai ba. Barka da shigowa jam'iyya ta kayan daɗi. Wai na oga Lamini ne dan Nijar. Oga na Laminu na gaida kai masoyin oga. Shakwara funiya bugan karfe ce ta ce saka ka. Umma Saudi ya ce amanar kwankwasa gwarzo babba. Tana san kwankwasa tana san Abba gwamnan gobe. Umma Saudi ya kimfi karfin mahassada sai kaka. Tana NNPP ta faɗi tana gunkoga. Shi ya sama ta ce na rero waka da musu maraba. Da musu maraba. Barka da shigowa jam'iyya ta kwandon daɗi.